ba Gfresh ya zo mai aure saboda kawai gana mai azaba ya yake. Na rantsi da girman Allah ba wanda na so rani a duniya irin Gfresh saboda in goge mai hadda. Shegiya mai kama da Tinubu. Shegiya mai kama da Tinubu. Waye zai aure ki? Ni ne zan aure ki? Kutuma doron wannan. Magana ake ta 'ya'ya masu kama da burirrika kenan. Magana ake ta ga ɗana cankin haifa mani mai kama da ɗan biri. Kutuma fura uba. Kai umarin uwaki. Waye zai aure ki? Khadija mai bakin kiss. Ni kutuma doron wannan. Gaskiya ko. Wai kin ga fuskar ki kuwa? Sai ka ce an taka taya. Wani ne zan gaya musu ni yan TikTok ce ina raye-raye ina sai da maganin kugu da na kirji. Idan suna da bukata sun zo a zamani in ba su girgiza wa maza. Me a ciki kawai abin da ransa yake so. Aljanna ta mai rabo ne su ma yan na don uwar babansu. Yawa zan gaya musu uwar ku yan TikTok ce nayi sharafi nayi mai isata nayi bura uba kuma aljanna ta mai rabo ce yawa. Zan gaya muku uwar ku girgijajjiyar mata ce cikakkiya tun ba tsiya. Nayi girgiza ba adadi a TikTok amma ban taba zina ba. Ba taba ka bidiyo na tsirara ba taba bidiyo da ni ana shafa ni ba. Haka zan gaya musu uwar ku wannan aikin dai na girgiza sai da magani ba. Me so ga lamba nan aka account ina ka dauka kai magana ta wasa maganin kirji ga na kugu ga na cikar jiki. Zan gaya wa ƴaƴan na wasu ma dan uban su. Dan uban da ya haife su zan ce uwar ku ƴan TikTok ce nayi bura uba nayi sharafi. Ku yi hakuri ƴaƴan barayi ma ya suka yi. A TikTok akwai ƴaƴan barayi, akwai ƴaƴan ƴan luwadi, akwai ƴaƴan kawalai, akwai ƴaƴan mazinata, akwai ƴaƴan masu fyaɗe ya iyaye suka yi da iyayensu balle ni da na girgiza. ƴaƴana idan kun zo lokacin ku yayi a nuna muku wa'innan bidiyoyin za ku ga uwarku akan nema ta tsaya akan nema za ta mutu ba akan zina ba dan mai cin uwarku. ƴaƴan barayi da ƴaƴan fashi da ƴaƴan mazinata da ƴan karuwai ma ya suka yi bare ni mai girgiza mai cin uwarki ke ma.